Sunana Umar Isah Jagaba, wanda aka fi sani da Baba Jagaba. Abubuwan da muke yi yanzu muna abu ne da muka san muna impacting ɗin rayuwar mutane. Ko da siyasa ko ba siyasa, abubuwan da muke yi ba mu fatan mu daina. Muna fatan Allah ya ba mu iko mu ci gaba da yi har lokacin da za a ce mu ma ba ma nan, kuma a ci gaba da mana addu'a har Allah ya sa wani ma ya ga abin da muka yi mun taimaka mutane, shi ma ya fikin interest zan ya ci gaba. Matasan mu muna kokarin koya za mu yi, ko ba mu yi 100% ba, Allah in ya ba mu iko a ce 70 to 80% of matasan mu sun samu abin yi, su ma sun tsaya da kafansu. Saboda yawan matashi ya samu abin ya tsaya da kafan shi, kai ma za ka samu sauƙin abubuwa. Ba wanda zai zo yi su a 'yan siyasa masu tada hankali tunda duk suna da abin yi, kuma kowa ya mallaki hankalin kanshi. So muna tunanin insha Allah za mu yi creating businesses daban-daban da kuma inda za a je a koyi aiki. Mutum ya je ya koyi aiki, mu ba shi jari ya je shi ma ya ci gaba daga abin da ya koya, da kuma wadda small scale and medium businesses na Sumedan. Insha Allah za mu kawo ƙananan abubuwa da duk matasan mu za su samu abin yi, su masu tsaya da kafansu. Ina roƙon mutanen Suleja, Tafa da Gurara su yadda da abin da muka zo da shi, ba wai don kanmu ba, don mu taimaka ma al'umma. Kuma insha Allah muna fatan bara mu bari su ce Allah wadar da abin da suka zaɓa ba, kuma mu bari insha Allah su ce da sun sani ba.